Ba Allah. Ya sanne. Na gajiya. Lafiya lafiya. Allah tambaya nake. To. Allah wani dan uwana ne Lawan Taura nake neman sa. A nan kasuwar? An ce a nan kasuwar shagon sa yake haka mai dan jiki wannan tutturna haka. Lawan Taura. Wannan jika ne haka. Kuma an gaya maka a wai kan wannan layin ne? An ce da na zo nan. Salamu alaikum. Ba Allah lafiya ne? Lafiya ne. Allah wani dan uwana nake nema Lawan Taura. Yayi? Haka dan jika haka dan kudin libi an ce shagon sa nan kasuwa. Wani dan gajere tuniki haka ne? Ko ba shi ba? Shine. Ku zo mu je. Na san inda yake. Wannan kwanan ta farko shago na ko da yake ku zo mu je ina. To. Ku zo mu je. Shago na. A'a ku zo mu je ba tare ku zo kawai. Mu je ba Allah mu je. Ku dan dakata bayan Allah. Na ji daɗi taimako na da kuka yi. Ni ma dan haka nake so in taimake ku. Ko ba haka bane? Yauwa taimako daɗi ne da shi. Kowa ya ɗauko tsakuwa a can a cikin su. Tsakuwa kwalli ɗaya. Ka ɗauko? Ka dai ɗauko? Ka ɗauko? To. Kowa ya ɗauko? Muka ta hannun malam. Na baka yi. To ungwanan. Rike ta da kyau. Ka rike ta? Kowa ya buɗe. Kowa ya buɗe. Ai dai tsakuwa ce kun tabbatar. To kowa ya buɗe hannunsa. Malamai dangin annaba. Tsakuwa ce fa ta zama azurfa. Yaro azurfa ka gani tsakuwar da ta zama ko? To wannan yaro kuɗi za ka yi. Yanzu wannan kuɗi ne? Kwarai kuwa. Duk duniya sai an samu labarin ka. A kwarai kuwa. Kai din wannan ko? Kwarai kuwa ai kuɗi zai yi. Wato duk duniya kwai na na kai kuma buɗe mu gani. Tashin hankali kuma kwalli ne? Allah ya ma baiwa ta karatu. A duk duniya sai an samu labarin kai shahararren malami ne. Duk duniya? Kwarai kuwa. Karatu. Karatu dai wanda ka sani. Sai dai akwai abu guda ɗaya. Ka san shi kuɗi kowanne yana taimakon juna idan kana da kuɗi yana da kyau a ce kana da ilimi. Gaskiya ne. Saboda haka kai kuma mai ilimi yana da kyau a ce kana da kuɗi. Saboda haka abinda nake so da kai ungwanan. Da ka karya kwana an kaga kuturu ka bai sadaka. Ko da yake haka akwai takarda a jikinka? Ba takarda sai dai kuɗi. Sai kuɗi? To ina suke fito da su. Ai ba a zuwa da takarda irin wannan. To. A'a ba dan uwanka. Sai karbi. Ni zan. Yawa. Maza ka je ka same shi. Wato ni ma zan yi kuɗi. A ƙwarai kuwa. Allah sarki. Ƙwarai kuwa. Ani na so a ce na kuɗin dama na fara samu. Akwai kuɗi yadda ka ce ya karatu zan yi kawai he jiki na yi sanyi. Ai yanzu zaka ga me. Wallahi tallahi. Gaba ɗaya jiki na he sanyi. Allah da iko. Wayan tafi kaza da gishiri. Ka samu. Na samu kuturu na bashi. Ka samu kuturu ka bashi. Kar ya kwana na samu kuturu wani ikon Allah. Lallai na yadda zan yi arziki. To ban Allah. Kai din ma. Ungwanan. Wannan. Bashi. Ai ni ba na taɓa kuɗi. Ungwanan. Maza sha kwana ka samu kuturu ka bashi. Kuturu. Kuturu. Ko da yake haka akwai abin da ya shafi takarda a jikinka? Akwai abin da ya shafi takarda? Akwai kuɗi a wajena. Kuɗi? To ai ka san mu ba ma taɓa kuɗi. Kuɗi kuma Allah ya kiyaye ba dan uwanka. Karbi ka rike mar, karbi ka rike mar. Bashi. Ina kuɗi kuma? Maza sha kwana ka samu kuturu ka bashi. Maza yanzu ka dawo. In Allah da. Kan wannan kwanar ka shanye ta za ka rabin wata ka shanye ta. Kwana ta uku akwai kuturu a wajen sai ka bashi. To na gode. Maza ka bashi. Madalla. Ala. Lalle na ga abun nan naku azimin ne. Ni ma na ki. Kwarai ko ba ne. Biya za a yi. Zo mu tafi mana. Ai mu bace. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shike